Abdul mai riga ne ke waka ta aure. Aure na soyayya an daurawa, yau dai na ja ce amarya. Usman Fresh Abba ne angon amarya, duk farin ciki ake yi dangi masoya. Sama kasa Allahu sarki na sa waƙata, sarki gwani wanda ya yi muryata, shi yadda fa nake yin waƙata. Godiya ga Allah da ya yi muryata, shi ya yi ruwa da iska da sauran halitta, a cikin su ya yi jinsi na maza da mata, ya haɗa su kan so har su zamo ma'aurata. So mai sa farin ciki auren so da daɗi, na ja ta amarya na ga kina ta gobe. Usman Fresh angwana ta kuma da faɗi, tunda kun yi aure cikin ranku ku yi nishaɗi. A datan a baya a zaure kuke ta taɗi, in ce ya zo gare ku sai ku yi zumuɗi, ku zauna a tare ke da shi a yakan da daɗi. Aure aure auren soyayya, Usman na ango na ja'atu amarya. Aure daraja ne silar mu duniya, an yi auren soyayya. Usman ne angon amarya, da ja'atu ke ce amarya. Allah ya ba ku zama da lafiya. Na zo guri na amarya shawara zan baki, a gida na aure sam kare kai ki yoraki, da bibiyayya zaki yau abun angonki, tunda kowa ya shaida da irin halinki. An yi aure soyayya, aure aure auren masoya akai daurawa. Usman ango kai mana zo gurinka, na ja ta amarya yau dai ta zamo taka. Nauyin ta ka ɗauka ka aza a kanka, alkawari ka ɗauka har ma an ka baka, ka rike amarya ango, tunda dai gurin ta kai ne ka zamo jigo. Abdul Salam mai riga na yi murnar auren masoya, aure na kauna. A sha rawa rawa mata, a girgiza mata, a rausaya mata, ran biki na irgata. Auren sunna kai daurawa, Abdul mai riga ina ta murna na aure. Rawa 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 rawa, mata maza ayyo rawa, mata maza soyayya ta sa muke ta rawa. Rawa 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 rawa, yan wannan hanya aure, auren masoya farin cikin aure. Usman Fresh Abba ne ya yi aure, na ja'atu ce amarya amarya amarya. Allah ya bada zaman